ran da za a ɗauki ran ɗan adam Allah zai ce mala'ikun da za su cire ransa da su ce mishi waje a sakaratul mauti bil haq, ce mishi wani yau magagin mutuwa raɗaɗinsa ya zo maka da gaskiya, zalika ma kunta minhu tahid, kuma dama abinda kake ta kakkaucewa kenan a rayuwa. Mutuwa za ta haɗu da ku, thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, sannan za a mai da ku zuwa ga wadda ya san abubuwan da suke fake, alimul gaibi, wadda ya san gaibu wa shahada da kuma abubuwan da suke fi. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ba ku labarin abubuwan da kuka aikata. To ran da dan adam zai mutu a ranar zai ga abubuwa. Matsala ce da bai taɓa fuskantar irinta ba a rayuwa. Matsala ce da bai taɓa fuskantar irinta ba a rayuwa. Waɗansu idan aka zo cire ransu, wani kafin a fidda ransa mala'iku sai sun mashi mugun duka kafin su cire ransa. Allah ya tsare mu. Shine fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu, me da ka ce lokacin da mala'iku da su zo ɗaukar ran waɗannan fajirai kafirai fasikai yadribuna wujuhahum wa adbarahum, Allah ce za su dinga dukan fiskansu da bayansu, wani sai sun mai lugu-lugu kafin su cire ransu. Akwai wadda kafin su cire ran da su tambaye shi me yasa baka sallah. Sun zo ɗaukar ran ne kuma bara a sake ba shi dama ba, amma sai an mai irin wannan tambayoyi. Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Allah ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda mala'iku ke zuwa karɓar ransu, Allah ya ce alhali sun zalunci kansu. Ba rashin adalcin da za ka ma kanka kamar ka yi watsi da addini, domin shi addini don shi aka yi ka. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai don su bauta mu. Duk harkar da kaga kana yi a duniya wallahi ribar kafa ce, ba ita ta kawo ka duniya ba. Harkan ofis ɗin ka ribar kafa ce, harkan gonan ka ribar kafa ne, kasuwa da kake yi ribar kafa ne, waɗannan kula da 'ya'yanka ribar kafa ne, sana'ar ka duka ribar kafa ne, kiwo ribar kafa ne, duka ba wadda zai baka mafita. Allah ya ce dalilin da yasa shi ya kera ka don ka bauta mishi. Saboda haka addini shine lamba ɗaya, duk abin da zaka yi a duniya ya biyo bayan addini. Amma in ka ce wannan mashin din sai ka gama haɗa shi kafin ka tashi kai sallah, zaka sha mamaki. Duk abin da kake yi ana kiran sallah, to wannan abun tashi ta ƙare. Duk abin da ake ana kiran sallah, duk abin da kike yi tashi ta ƙare, domin ba don shi aka yi ka ba don shi aka yi ka ba. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a, sai ya je ya shiga cikin irin ƙungiyoyin jami'a ɗin nan ko na ɗalibai. Yanzu duk jihar da kaje in jihar ku da ka samu akwai ƙungiyar ɗaliban jihar ku. In ma a wata ƙasa kake karatu da ka samu ƙungiyar ɗalibai na ƙasar ku. To a ce mutum sai ya je ya shiga irin waɗannan ƙungiya, ya dinga ba da gudumawa wa 'yan ƙasansu ko 'yan jiharsu ko mutanensu. Idan wani ɗalibi ba lafiya, shine zai yi tsayuwar daka ya ga an samar mishi da magani, an mai jinya. In zai dawo gida bayi da kuɗin mota ko jirgi, shi zai yi kai kawo a saya mishi tikiti. Idan ya samu matsala a makaranta, su da su tsaya su shiga su fita har a warware matsalar. Duk aikin da yake yin nan in bai ci jarrabawansa ba, jami'a ba za ta hana ta kore shi ba, domin duk abin da yake yin nan ba abin da ya kawo shi ba ke. Su ba ruwansu da yana taimakon ɗalibai, kuma ko baya wannan aikin in ya ci jarrabawansa jami'a za ta tafi da shi. To haka duniya duk abin da kake yin nan wallahi ba shi ya kawo ka. Dalilin da ya kawo ka don ka yi addini ne. In ba ka yi addini ba wallahi ba ruwan Allah da duk abin da kake yi. Amma in ka tsare addini, to nan kuma ko kusa ka ɗauke akan hanya sai ya amfane ka. Jama'a mun fahimta?
innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum. Allah ce za su tambaye su a ina kuka kasance, yaya a ina ka rayu ka lalace haka, me yasa baka ganin girman Allah, me yasa baka bin Allah? Qalu kunna mustad'afina fil ardi. Sai su ce to ai mun kasance raunana ne a cikin kasan, duk barnan da ake faɗa mu iya gyarawa ba, karkashin wani da muke babu dama mu yi abu kaza ko mu yi abu kaza ko mu yi abu kaza. Qalu sai su ce musu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. To kasar Allah ba ta da faɗi, ba za ka dan gusa ba. Idan wannan aikin sai ka sabi Allah, Allah ya ce ba za ka gusa ka nemi wani ba. Jama'a mun fahimta? Su ne allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. bala inna allaha alimun bima kuntum ta'malun. fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha falabi'sal maswal mutakabbirin. alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Allah ya ce akwai waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu alhalin sun cuci kansu, sun zalunci kansu. Shi yasa duk abin da mutum zai sai ka ji Allah ya ce faqad zalama nafsahu, zai ce kansa ya zalunta. alladhina tatawaffahumul mala'ikatu, waɗanda mala'iku ke karɓar rayukansu zalimi anfusihim, suna masu zaluntan kansu. To yau ga mala'iku a kansu, fa alqaw salama. Allah ce sai su miƙa wuya su yi saranda. Makunna na amalu min su, za su ce mala'ikun wallahi ba wani mummunan aikin da muke yi. Bala, sai su ce musu mun ji. Inna Allah alimun bima kuntum ta'malun. Allah ya san me kuke. Fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha. Allah ya kada aka daso ce ku shiga jahannama. Ku shiga ta kofofin jahannama ku dawama a ciki. Fala bi'sa maswal mutakabbirin, tir da makomin masu girman kai ma ubangijinsu. Allah ya ce kai kaki, ya ce ka bari kaki bari. Ai girman kai ya kazanta. To akwai kuma alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina, waɗanda su kuma ake karɓar ransu a cikin tsarki da tsafta. Amin. Akwai waɗanda in an zo karɓar rayukansu sai an rarrashe su. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Allah ya ce waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu sannan suka yi tsayuwan daka akan haka, ba shirka ba munanan ayyuka. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku da su sassauko musu lokacin karɓar rai. Allah ta kafu sai su ce musu karku tsorata. Lokacin da mala'ikun suka iso kan wadda da su ɗauki ransa in salihi ne, da su ce mishi wani karka daga hankalinka, karka damu, karka daga hankalinka, wala ta hazanu, karka yi bakin ciki. Abinda za ka taras insha Allahu alkhairi ne, abinda za ka bari za a kula maka da shi. Kaga rayuwa ta yi. Allah ta kafu wala ta hazanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Da su ce musu albishirin ku, bishara, aljanna da aka yi ta alkawarta muku da ku shige ta, da ku shige ta, tana nan tana jiran ku. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu ne majibantan ku a rayuwar duniya da lahira. Yaranka kaza dinka da a kula maka da shi, karka daga hankali. Gaba gare ka kuma aljanna ce insha Allah. Amin. To haka ne kuma waɗannan ɗaukar rai da kake gani wallahi kowa shi zai saya ma kansa.
akwai wannazi'ati garka masu ɗaukar ran fajirai, akwai wannashitati nashta su kuma tim ne masu ɗaukar mutanen kirki. alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salam to waɗannan wadda ake karɓar rayukansu suna tsarkaka a cikin aminci, mala'ikun da su ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, udkhulul janna, ko kuma ku wuce ku shiga aljanna bima kuntum ta'malun, saboda ayyukan da kuka aikata. Ya zo a cikin hadisin Barra, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innal abdal mu'mina idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, bawa mu'mini idza kana fi inqita'in min ad-dunya, lokacin da zai yanke gabarin duniya wa iqbalin min al-akhirah, lokacin da zai fuskanci lahira. Tafiya ce, ka zo duniya ka yi shekara 50 60 70 gwargwadon abin da kai, to akwai lokacin da za a canza maka hanya, turan da za a karɓi ranka kuma da ka fara wata sabuwar tafiya. innal abdal mu'mina, annabi ya ce bawa mu'mini idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, lokacin da zai yanke ya rabu da rayuwar duniya ya fuskanci lahira, kaga waɗansu gaɓoɓi ne guda biyu. Ko waɗannan salloli 5 da muke yi, akwai wacce a nan da a yi da kai, akwai wacce da a yi bayan kabar nan. Akwai wata rana da za ta zo, wannan ranar wani sashinta kana duniya, wani sashinta kana barzak. Annabi ya ce nazala ilaihi mala'ikatun minas sama, to a ran da mutum zai bar duniya, mala'iku da su sauko daga sama, domin shi mala'ikan mutuwan yana da tim ɗinsa na ɗaukar rai. Bidul wuju, annabi ya ce suna da fararen fiska, ka anna wujuhakum ash-shams, annabi ya ce kai ka ce rana ne. Annuri, haske ya cika ko'ina, ma'ahum kafanun min akfanil janna, suna ɗauke da likafani irin likafanin aljanna, wa hanutun min hanutil janna, da turare na aljanna. Nama inda a sa mutum a likafani ba akan zo da likafanin da turare ba, to can ma ran da su ciren ita ma a likafani suke sata. Hatta ya jilisu min humaddal basar, da su zo su zauna a jikinsa iya ganin ido. Lokacin da za a cire ran mutum bai isa ya kalli iya yawan mala'ikun da suke kewaye da shi. Maddal ba duk ta inda ya daga ido mala'iku ne. Fin mai ji malakul maut, to suna nan a kansa, can kuma sai mala'ikan mutuwa sai ya iso. Fayakul sai ce, ya ayyatuha nafsul tayyiba, zai ce ya ke wannan rai kyakkyawa tsarkakekkiya yar albarka, ukhruji ila magfiratin min Allah wa ridwan, ki fito mu tafi zuwa ga yardan Allah da gafaran Allah. Shikenan annabi ya ce yadda ake amai haka ran zai tuttuɗo, mala'ikan ya ɗauka ya sa shi a wannan likafanin ya haura da shi. Duk gungun mala'ikun da ya wuce za su ce kai wannan wani rai ne mai kanshi, a ce wani dan wane ke. Amin amin, wani kenan na waje kaza. Duk inda suka wuce kanshi ne yake cikin shi. Wa innal abdal kafir aw al fajir, amma kafiri ko fajiri idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, ran da zai bar duniya ya kuma fuskanci lahira, nazala ilaihi mala'ikatu min as-sama, shi ma mala'ikun da su sauko daga sama, sudul wuju, masu bakin fiska, ganin su kawai ya ishe shi tashin hankali. Su ma da su zo da likafanin su na sakaransa, su ma can daga baya sai mala'ikan mutuwan ya zo.
yace ayyatuha an-nafsul khabisa, yace yake gurbatacciyar rai, ukhruji ila sakatin min Allah wa ghadab, fito mu tafi zuwa ga fushin Allah da tsana. To haka saboda ka abin da ke kan bawa shine shirya makansa. Limithli hadha fa'iddu, annabi yace saboda irin waɗannan kowa ya tana da ya shirya makansa. Amma wannan gararan ban rayuwar idan wa ita ka biyewa wallahi za ka yi batan kanka don ita